أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد السلام عليكم mai magana Suleiman Abdulkarim, shugaba na cibiyar da ta shahara wajen maganin musulunci da na gargajiya a mahanga na zamani. A wannan lokaci mai albarka za mu yi magana ne akan matsala na ciwon baya zuwa kafa. So da yawa mutane suna fama da cututtuka da suka shafi baya, a yi ta magani amma ba mafita. Wato yana da kyau mutane su sani cewa duk cutar da aka dinga magani aka yi ta magani amma ba a samu sauƙi ba, to ɗayan abubuwa biyu ne ke faruwa. In ma ya kasance ba a gane abin da yake damun mutum ba, wa in ma ya kasance ba a da maganin da ya dace ba, ko kuma duka biyun. To shi yasa nake so in ƙara bayani don taimaka ma al'umma su gane ababen da suke kawo ciwon baya. Ciwon baya wani lokaci ba ciwo ba ne na ƙashin kansa, bal sakamako ne ko kuma alama ne na wasu cututtuka. Daga cikin cututtukan da suke ababen da suke haifar da ciwon baya, tare da cewa ana samun mutanen da suke ciwon baya kamar masu lumbar spondylitis, ciwo ne da baya mai zaman kanshi, ko masu ciwon baya lower back pain sakamakon kila aiki da suka yi na ƙarfi ko yawan daɗewa da suka yi a duke, duk yana haifar da ciwon baya. Amma akwai cututtukan da suke haifar da matsala na ciwon baya zuwa ciwon kafa, don wani lokaci suna da alaƙa da juna. Daga cikin ababen da suke haifar da matsala ga baya shine ciwon sanyi, wanda ko dai a kira shi arthritis ko rheumatism da turanci kenan. Ciwo ne wanda yake idan mutum yana mu'amala da kayayyakin sanyi, misali mutum yana yawan shan fanka, yana yawan shan AC, yana shan ruwan sanyi, ko inda yake kwana akwai dampness, bi ma'ana sanyi yana kakkama bango, ko wajen da yake lambu ne, duk wannan yana haifar da ciwo na sanyi a jikin mutum, wanda yake yana iya riƙe baya har kafa ko wasu gaɓoɓi na jikin mutum. Arthritis, rheumatism ko rheumatoid arthritis duk cutuka ne wanda yake a turanci suke kiran da suna daban-daban, amma mu a namu na gargajiya zuwa na musulunci ciwon sanyi muka sani. Sannan daga cikin ababen da suke kawo ciwon baya akwai matsala na koda. Idan kodan mutum ba ta da lafiya yana iya ringa jin bayan shi yana ciwo. Idan mutum yana fama da ulcer yana riƙe baya. Idan mutum yana fama da matsala na basir, shi ma yana riƙe baya. Idan mutum yana fama da matsala da ake ce ma sciatica, shi ma yana riƙe baya kuma yana sakowa har ƙafa. Idan mutum yana fama da matsala na neuralgia, shi ma yana riƙe wato yana haifar da ciwon baya. Idan mutum yana fama da matsala na atherosclerosis, shi ma yana kawo matsala da zai riƙe kafa wani lokaci har ya affecting ɗin baya. Idan mutum yana fama da matsala na lymphadenitis, shi ma zai iya taɓa bayan har ya zama na kafa. Wasu daga cikin cututtukan ma ba wai ciwon kaɗai suke tsayawa ba, sukan kai ga mataki idan abin ya shaddada mutum ma ba zai iya tafiya da kyau ba, sai ya dogara sanda, ko kuma ba zai iya tafiya yadda ya kamata ba. To menene mafita? Mafita na farko shine a yi ƙoƙari a gane abin da ya haifar da wannan ciwo, sai a ba da maganin da ya dace. To amma a matsayin first aid, bi ma'ana abin da mutum zai ringa yi don ya samu relief na gaggawa, shine a samu citta, sai a tafasa ruwa. Idan aka tafasa ruwa sai a ringa gasa bayan zuwa kafan inda yake ciwo. Daga nan sai a shafa man zafi. Za a iya zuwa Islamic chemist a samu man zafi, za a iya zuwa a sai balm, duk magunguna ne na zafi, sai a shafa a bayan. Amma wannan relief ne za a iya samu. Ko kuma akwai maganin da ake sayarwa Islamic chemist da ake ce ma labbaik,
shi ma a relief ne zai kawo, amma ba magance matsalan ba. Babban maganin a gano cutan sai a da ta haifar da ciwon bayan, sai a magance ta, sannan insha Allahu sai ciwon bayan ya gushe, a samu lafiya da izinin Allah. Kaman yau daga cikin hanyar da za a guce ma matsalan shine a tabbatar cewa ba a ma'amala da kayan sanyi. Mutane sun ɗauka cewa wayewa ne shan kayayyaki na sanyi, wallahi cuta ne. A cikin Chinese medicine akwai abin da ake ce mai yin and yang, sanyi da zafi. Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗi a cikin littafinsa mai girma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. A komi mun halaki zawjayn, wato kini, komi da kininsa, la'allakum tadhakkarun, ko kwayi tunani. Jikinmu yana buƙatar zafi da sanyi, amma idan ɗaya ya yawa sai ya haifar da cuta. Idan yin ya yawa yana haifar da cuta. Kamar ni misali a wancan lokacin, musamman kan fara harkar lafiya, ban san wani ababen ba, na tunga haike masanyi ta inda akwai sanyi da yawa a jikina. Daga cikin alama yadda mutum zai gane cewa akwai sanyi a jikin shi, idan ya buɗe harshen shi ya gan shi fari kamar yadda na warke, to akwai sanyi a jikinsa. To shi yasa yanzu ina matukan kiyayewa da abin da zai haifar da sanyi a jikina ina guje mai. To na samu sauƙi da sosan gaske ta hanyar cutukan da sanyi yake haifar a jikin mutum. Daga ciki shine akwai ciwon baya. Saboda haka sai mu kokari mu kiyaye, wato shan ruwan sanyi, musamman lokacin cin abinci. Bai taimaka ma digestion, wato narkewar abinci. Allah ya sa muna yi a sa'a, Allah kare mu da lafiya. Insha Allah za mu tsaya a nan a wannan karo, sai dai kamar yadda muka saba mukan ba da lambobin waya idan ana neman ƙarin bayani. Za a iya samun a wannan lambar 08034599766 ko kuma 09123737965 ko kuma 07081462979. Allah ya kare mu da lafiya. Dan uwanku a musulunci, Suleiman Abdulkarim. Assalamu alaikum.